Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da yau, barkamu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. A yanzu nan maganganunmu suke da matukar ɗauka hankali, kuma abu ne wanda da zarar ka je ko kin je abin zai matukar ɗaga ma hankali, kuma abin zai matukar ja ma hankali. A yanzu nan za ku ji abubuwan da suke faruwa tsakanin jarumi Adam A Zango da kuma Maryam Yahaya, sannan kuma za ku ji gagarumin matsalar da ake nema a samu tsakanin Adam A Zango da Khadija Manumfashi, sannan kuma za ku ji dalilin sabuwar rigimar wato Aisha Najamu wacce aka fi sani da Aisha Izzaso da kuma Maryam Yahaya, sannan kuma bugu da ƙari za ku ji dalilin da yasa ake gagarumar rigima kuma matsanaciyar gaba tsakanin Aisha Izzaso da kuma wannan babbar wato jarumar TikTok wacce aka fi sani da Murja, wacce wasu da yawa sun fi saninta da Murja Kunya, wasu kuma sun fi saninta da cewa Murja kawai yar baba. Wasu da yawa suna ta cece kuce akan hakan, inda a yanzu za mu fayyace muku dalilin da yasa za mu furta muku hakan, sannan kuma za ku ji dalilin da yasa aka samu gagarumar matsala tsakanin jarumi Alinu da kuma babbar jaruma mai suna Nafisa Abdullahi, wanda wasu da yawa kuma sun fi saninta da Sumayya a cikin fim ɗin Izzaso, amma ku sani cewa ba ko mu ce a cikin fim mai suna Labarina, amma fa ba Labarina na yanzu ba, tun wato tala-tala tun farko kenan. Maganganun suna da yawa, sai dai mu ce ku ci gaba da bibiyan mu domin ji yanda za ta kasance. Idan muka ɗauko dalilin da yasa ake sabuwar rigima tsakanin Adam A Zango da wani babban jarumi, ko kuma idan muka ce za mu ɗauko shi babban jarumin, duk da cewa wasu da yawa ba su san shi ba, kuma ba kowa ne ya san shi a cikin masana'antar Kannywood ba, abin ya yi matuƙar bai mutane mamaki, musamman ma yanda suka ɗauki abin da gaske. Kuma idan muka ce za mu yi waiwaye akan gagarumin matsalar da aka samu tsakanin Adam A Zango da Nafisa Abdullahi, ita kanta mutane da sun yi matuƙar bai mutane mamaki, dai da cewa duk da dai makiya ne suka haɗa su, wanda kuma a yanzu sun riga sun gane hakan. Sannan kuma idan muka ce za mu ɗauko ɓangaren rigima da take faruwa tsakanin Aisha Izzaso wacce aka fi sani da Aisha Najamu da kuma wannan babbar jaruma wacce aka fi sani da Murja Ibrahim Kunya, wasu da yawa sun yi matuƙar mamaki akan hakan. Shin me yasa hakan yake faruwa? Maganganun dai suna da yawa, kuma yanzu za mu fayyace muku ainihin zare da abawa, musamman ma akan abubuwan da suke gudana a yanzu kuma a koda yaushe. Sai dai kafin ina mutanen da suke yawan ɗaukar namba mu kira mu dangane da cewa suna so za mu buɗe musu sabon YouTube channel. Ina sababbin mawaƙa wayanda suke so waƙoƙin su suna su ma su zama celebrities a faɗin duniya. Ina kuma wayanda suke harkar comedy ko manya-manyan fina-finai ko kuma ƙananan fina-finai wayanda su ma suke so su sanu a san su a faɗin duniya. Ina kuma wayanda suke sha'awa za su dinga ɗora shirye-shirye kamar yadda muke ɗorawa. Sannan ina 'yan kasuwa wanda suke sha'awa za su dinga ɗora bidiyoyin kasuwancin su akan YouTube channel domin su ma a san su, a dinga neman su. Ku sani cewa a yanzu lokaci ya riga yayi ga mai bukata mutum zai iya ɗaukar lambar mu ya kira mu kai tsaye ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp domin mu buɗe mai sabon YouTube channel domin shi ma ya dinga ɗora shirye-shiryensa kamar yadda muke ɗorawa. Ku sani cewa talla yana da matukar kima, yana da matukar amfani a gurin ɗan kasuwa, haka zalika YouTube channel yana da matukar amfani a gurin dukkanin wani mawaƙi ko kuma wanda yake sha'awa zai dinga ɗora manufofinsa a kai. Ina kuma da suke sha'awa za mu tallata musu hajojinsu. Ku sani cewa a yanzu dama ta riga ta zo kusa, ga wanda yake bukata za mu tallata ma hajojinsa a faɗin duniya, shi kansa zai iya ɗaukan lambar mu ya kira mu kai tsaye ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp, domin talla yana da matukar kima, yana da matukar amfani a gurin ɗan kasuwa. Shi kansa ga wanda yake bukata zai iya ɗaukan lambar mu ya kira mu kai tsaye ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp. A gurguje bari mu koma ainihin abin da ya ace mu, wato ɓangaren wa'annan manya-manyan jarumai, musamman ma kamar yadda kuke ganin foton jarumi Adam A Zango da kuma Maryam Yahaya, kamar yadda wasu da suke ta maganganu akan hakan, inda a yanzu ba mu da cikakken lokacin da za mu yi muku bayani, sai dai mu ce ku ci gaba da bibiyan mu, ku yi subscribing kana ku danna kararrawa domin jin sirrukan jaruman Kannywood mata da kuma maza.